Ni na duba ban ga kamar gari ina ko ba, ka tsina wanduku gari ɗaya masu kara, ni kuma ya halacci ba zai manta da kairi ba, ni kun nuna min san ba za na manta ba. Musa isu yayi dan mutum kana wanda wanda ne ka zuwan fika ni ma MI na taho da baiti na ga dakin kara sansalar dangi na ga tsinin duk dakin kara tushen tsafta shara safiya ce ga bidar mai kama fara gari na zo dan na gaye shi da mutane dan hali aka ce zane ne mai dumusi ne ciki da gaskiya tsinuka bai hudawa masalin kwarai ga mutunta dukan kowa shi isa kun zarta a yi kiran wawa to katsinawa ni dai ku zan wakewa da yabo wanda ba za ya kare ba da addu'a rabana ya kare ku gaba da haɗin kai domin ku kawo da yan gaba. Musa ne saurayi na ku akan ku ni wallani ba ni shakku zana zauto tare da ku kuma mawaƙi na ku to dan Allah in nazo ku yi man tarba dan na tsaya ni da ku zanewa huba katsina wanduku gaba da gaba da kara aka san ku ba waiwaya ba ga mulki ga iya sarauta ba ƙarya ba gaba ba za ta dawo ba yaban Allah ya yarda da ku zana zauna na jaddada zama da kuna gaba batun wata ganda toro kona rabana ya kare ku ga wa'inda suke so su dinga cutar da ku addu'a ta Allah ya kare mana ku dan ni kun zan mun masoya ba ƙarya ba maganar ku nake a baki na ba ta ba Allah ka tsare tsakanin mu kararaba mawaki ne na garin Katsina manya da ƙanana a dukan ku ga gaisuwa oga wai nasibu ban gangata da kiɗan nasuwa zanayin wakina kiɗan nutsuwa waƙar nisassu yau tarin bai cika na zanga isassu kara gare ku ba tsoro ba kun karama baki ai ba daga nan ba wai baki bai daina yabo ba ko ba mutuwa yaki ba wasa ba zama a cikin ku ya neme ni daɗi fara'ar ku sanya raina nishaɗi bidar alkhairi ke kawo zumuɗi ga Allah kullum muke bidar buɗi